Sunanka Zubairu? Zubairu wa kake? Zubairu Usman. Kada ina ne? Neja. Wani gari a Neja? Na'am? Gawo Bangida. Mene? Gawo Bangida. Gawo Bangida? Kurara. Okay. Kai ba me sunanka? Na'am? Aliyu Sani. Aliyu Sani ne. Kada ina ne? Dan Zamfara. Wani gari a Zamfara? Na'am? Bangudu. Me sunanka? Kada ina ne? Abubakar Imrana. Ɗan birnin Kebbi ne? Okay. Okay. Kai. Me sunanka? Basharwa. Bashar Muhammad. Kada ina ne? Zamfara ina? Gusau cikin Gusau? Wannan unguwa? Na'am? Tudun wa?